بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما زلنا في الأصل الأول، معرفة الله سبحانه وتعالى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بموجشة بقى أتكلم عن الكتاب من أصول الثلاثة منا مجانين أكن وتجينشك إمبروكو تنبين وانيني وبنجينك أكبري. ذكرنا أن العبادات كلها لا تصرف إلا لله، فهي حق لله. Mun ambata a darasin baya cewa dukkan ibadodi dole a yi su wa Allah saboda haƙƙin Allah ne. Min al-ibadat ad-du'a. Daga cikin ibadodin akwai addu'a. Addu'a yanqasib ila qismayn. Shi ko addu'a ya kasu kashi biyu. Du'a ibada wa du'a mas'ala. Akwai addu'an da ake kiransa du'a'u ibada, wato addu'a ta ibada, akwai kuma addu'a ta ka faɗi buƙatarka. أبيها مكة. دعاء العبادة صرف لغير الله شرك أكبر. تقدم أن أي عبادة تصرف لغير الله هذا هو الشرك أكبر. To shi na farko da ake kiransa du'a'u ibada, wato ya gabata cewa duk wani abin da mutum yayi na ibada ba ga Allah ba, to wannan abin sunansa babban shirka. Athani du'a mas'ala du'a talab. Shi na biyu wato shine addu'a ta ka fadi kokenka ga Allah don ya biya maka. Na'am, hadha du'a mas'ala du'a talab yanqasim ila qismayn. Shi wannan wato ka ambaci matsalanka ga ubangijinka ya kasu kashi biyu. Fi ma la yaqdir alayhi illa Allah, ya'ni أن تطلب من المخلوق شيئا لا يقدر عليه إلا الله، مثل طلب الرزق، إنزال الغيث. نعم، مرأة تأتي لقبر النبي صلى الله عليه وسلم تطلب منه الولد، مثل هذا لا يقدر عليه عليه الصلاة والسلام وهو حي، فما بالك وهو ميت. To na farko shine ka nemi halitta ya baka abin da bashi da iko a kansa, kaman ka ce wani ya baka arziki, ko kuma mace ta zo kabarin wani ba annabi ta ce wannan annabin ya bata da. Na'am. Athani دعاء طلب من المخلوق فيما يقدر عليه، هذا يصح بشروط أربعة. نبيو شيني كنيمي حالتا يباك أبين ديكي دئيكو أكنسا تو زي حالتا إذا با مسألة با شركة با إدن يتك شروط أقودا هدو أن يكون الطلب من حي لا من ميت. يزم ود كنيمايا ما كنفركو رأييني با ما تشيبا. الثاني أن يكون الطلب من حاضر لا غائب، يعني مثلا هو هنا الآن في أفريقيا وينادي الولي مثلا الذي في الهند. Na biyu dole wanda zaka roƙa din ya zama yana inda kake ba yana nesa da kai ba, kar mutun yana Afirka ya kira wani wali akan ya masa wani abu alhalin yana raye amma yana kasar India. An yakuna talab min qadir la ajiz, yani la yumkin an atlub mathalan insan mashlul la yataharrak nakul aqul lahu a'tini kasat ma mathalan. Eh, na uku dole ya zama wanda zaka ce ya maka abu din ka roƙa daga wajensa ya zama yana da ikon da zai yi. Misali mutum ba zai zo ya samu wanda ya shanye gaba ɗaya baya motsawa ba ya ce miƙo min kofin ruwa. Arabi'a ana a'taqid anna hadha sabab walladhi bi yadihi jalb al-manafi' wa daf'a al-madar huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hudu dole ka yarda cewa wanda ka nema ya maka cikin rayayyu masu iko wanda suke tare da kai dole ya zama wato ka yarda cewa shi din sababi ne, ka yarda cewa sababi ne saboda wanda yake da komai na amfanar da bai gaba ɗaya shine Allah. Na'am, nu'id marra ukhra. Za mu sake maimaita abubuwan nan. Addu'a qasim ila qismayn. Addu'a ya kasu kashi biyu. Du'a ibada wa du'a mas'ala. Akwai addu'a ta ibada, akwai addu'a ta ka faɗi matsalanka da kokenka. Du'a al-ibada sarfu li ghayrillah shirk akbar, kaman salla wa sama wa hajja li ghayrillah. Addu'a ta ibada yinsa ga wani Allah shirka ne babba, kamar wanda ya salla yayi azumi ko yayi haji ba don Allah ba yayi ga wani Allah, to wannan ya bar musulunci. Athani du'a talab du'a mas'ala. Na biyu shine addu'a ta ka kawo kokenka ka faɗi wata buƙatarka. Qulna yanqasim ila qismayn. Muka ce ya kasu kashi biyu. Fi ma la yaqdir alayhi illa Allah sarfu ghayrihi shirk akbar. Abinda ba wani halittar da ya isa ya maka shi sai Allah, in ka yi shi ba ga Allah din ba ka yi shi ga wani mutum, to wannan babban shirka ne. Fima yaqdir ala al-makhluq qulna yasih bi shurut arba'a. Idan kuma halitta za ta iya maka wannan abin, muka ce to ya halatta babu matsala in ya cika sharuɗa guda hudu. An yakuna talab min hayy wa hadir wa qadir wa na'taqid annahu sabab. Na farko ya zama shi wanda kake nema daga wajen sa rayayye ne. Na biyu ya zama yana nan ba yana nesa ba. Na uku ya zama yana da ikon yi maka wannan abin. Na hudu ka kaddara cewa shi sababi ne, Allah shine mai bayarwa. Mithal ad-du'a al-isti'ana atlub mink mathalan an tahmil ma'i hadhihi at-tawila. To kamar yadda muka yi bayani akan addu'a, ibada ta addu'a, to akwai kuma wata ibada mai suna isti'ana, neman taimako. Kamar nemi taimakonka taya ne mu daga wannan kujera. Aidan kama istighatha, insan gharq fil bahr yunadi fulan ala ash-shatiq qul aghithni anqidhni. Haka ne, wato
banda addu'a da isti'ana akwai kuma wata ibada din wadda kamar addu'a take sunanta istighatha neman agaji wato kamar mutun ne dulmuye a cikin kogi sai yake neman a agaza masa a tsamo da shi aw fulan mathalan min an-nas yurid ad-dukhul fi al-jami'a mathalan yaqul ya fulan ishfa' li hatta adkhul fi al-jami'a hal yasih yasih idha tawaffarat hadhihi ash-shurut al-arba'a sai kuma wani abu da ake kiransa shafa'a shi ma layin su daya kamar a ce mutun yana neman a dauke shi a jami'a ko a wata makaranta sai ya ce wani daga cikin mutane wato kamin hanya na samu shiga wannan jami'a muka ce wannan ya halatta in ya cika wadannan sharuɗa da muka ambata guda hudu na'am ba'da hadha nadhkur aqsam an-nas fi al-i'tiqad fi al-asbab yanzu zamu ambaci karkasuwan mutane ne dangane da aqidar su kan sababi na'am i'taqad an-nas fi al-asbab unqasamu ila thalathati aqsam dangane da sababi mutane aqidar su aqidar mutane dangane da sababi ta kasu kashi uku sahih akwai aqida ingantacciya wa shirka akbar akwai kuma wadda shirka ne babba wa shirka asghar akwai kuma karamin shirka as-sahih huwa an ya'taqid wa yaj'al ma ja'a Allah subhanahu wa ta'ala sabab sababa ingantacce din shine ka sanya kuma ka kudurta a zuciyanka cewa duk abin da Allah ya abin din sa a matsayin sababi ya kaddara shi ya zama sababi ka yarda cewa sababi Allah subhanahu wa ja'al lana al-asbab imma shar'iyya aw hissiyya asbab shar'iyya insan ladai alam fi batni yaqra ala batni a'batni al-fatih hadha sabab shar'i to su kuma sabuba din sabuba ne kashi biyu akwai sabuba na shari'a akwai kuma na sabuban da aka jarraba aka gano sun haka suke shi dangane da sababi na shari'a shine kamar mutum ba shi da lafiya sai ya karanta suratul fatiha ko wata sura don ya nemi Allah ya bashi magani na'am aw sabab hissi ya'khudh shay min ad-dawa ya'khudh shay min al-a'shab wa yad'a 'alayha shay min al-ma' wa yashrab na'am eh ko kuma sababi da aka jarraba aka gane kamar mutum ba shi da lafiya ya dauki wani kwayan magani da aka jarraba cewa maganin ciwon kunne ne ko ido ne ko zazzabi ne yayi amfani da shi sai wani sahih idha ja'al wa i'taqad ma ja'al Allah subhanahu wa ta'ala sabab sawa imma shar'an ka ruqa shar'i aw hissan ka dawa to wannan shine ingantacce idan mutum ya kudurta a zuciyarsa duk abin da Allah ya mayar da shi sababi ya yarda cewa sababi ne sawa'un sababi ne na shari'a wanda ayoyi da hadisi suka tabbatar da shi ko kuma sababi ne da aka jarraba aka gano yana amfani kamar yadda muka yi maganar magani al-qism ath-thani min an-nas an ya'taqid wa yaj'al ma lam yaj'al Allah subhanahu wa ta'ala sabab sabab hadha shirk asghar to cikin mutane kuma akwai wanda yake daukan abin da Allah bai sanya shi sababi ba ya dauke shi a matsayin sababi to wannan karamin shirka ne ba'd an-nas hadana Allah iyyahum yad'a 'ala al-bayt amama al-bayt mathalan aw fi dakhil al-bayt aw 'ala as-siyar aw 'ala al-awlad ashiya minha na'am wasu daga cikin mutane a gidansu ko a motansu ko a jikin ƴaƴansu sukan saka wasu abubuwa ya za ras thawr mathalan kaman ya sa kan raƙumi kan saniya asad ko kuma wato hut mathalan aw samak kifi misali aw ya za mathalan na'al qadima ko kuma ya sa abubuwa tsofi tsofi haka na da aw itarat as-siyarat ko kuma alama na tayin mota aw hafir al-faras ko kuma ko fato na wannan doki ko ba'd al-ashjar aw ba'd al-khirq al-qadima ko kuma wasu fata ko wasu abubuwa haka na dacan aw ashya tu'khad min al-bahr ko abubuwan da aka samu su daga teku aw ba'd al-a'dha min al-hayawanat ko kuma sashi na dabbobi ko fatun su aw yaktub ba'd al-kitabat ko kuma yayi wasu rubutu limadha tad'a hadhihi al-ashya in kace masa dan me yasa ka sa wadannan a motar ka ko gidanka ko danka la'anna Allah subhanahu wa ta'ala ya'ala asbab li daf' al-'ayn sai ya ce a'a ai shi ya sa su ne dan su tunkuɗe masa kambun baka na kul hadha al-fi'l shirk asghar sai mu ce masa wannan karamin shirka ne na'am wa idha i'taqad anna hadhihi al-ashya hi allati tadfa' al-jinn wash-shayatin wa tadfa' as-sihr wa tadfa' al-bala' hadha huwa ash-shirk al-akbar nasal afis idan kuma har a zuciyarsa ya kudurta cewa waɗannan abubuwan su suke tunkuɗe abubuwa masu cutarwa kaman sihiri kaman aljanu da cututtuka da sauransu to wannan ba ma karamin shirka bane shirkarsa ta zama babbar shirka na'am wallahu a'lam Allah shine mafi sani